Ya guru sai bazum cikin su kowa na nan. Ga ALi SHOW nan ya doka tambaran kuwa da wakar girma saboda in gaida ku. Ya dole biya kun gana ku babbar gayya, silar shi nake bai ta kan ku ban boye ba. Ya guru sai bazum nake yabo ba wasa, yaro bai san wuta ba sai ya lasa. Sai bazum nake yabo ba wasa, yaro bai san wata ba sai ya lasa. Ya komai Allah Ubangiji zaroga, buwayin sarki ana ni take doka. Ka sa waƙar nan da zan ta zama to zakka, da ɗan ilhama kamar ya malaka barka. Gurin sai bazum yabon ku yau na ɗauka, halin ku na kirki ba zai yi in boye ba. Sai bazum nake yabo ba wasa, yaro bai san wata ba sai ya lasa. Ya jirgin sama ko matan tsari na tsoro, gurin sai bazum kuna da sabon taro. A koyaushe kuna ta baiwa saura horo, yi haɗin kanku ya sanya wasu karo-karo. Yabo zan muku ga kiɗa ku ɗan yi ziro, halin ku na kirki ba zai yi in boye ba. Sai bazum nake yabo ba wasa, yaro bai san wata ba sai ya lasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani ni dai ne naku Aliyu Muktar ALi SHOW. A yau ma ina ɗauke da gagarumar waƙa ta wannan group mai albarka, wato group Sai Bazum. Ga mai buƙatar shiga wannan waƙa yakan iya tuntuɓar shugabannin group Sai Bazum kamar haka. Shugaban group Sai Bazum Salisu mai rawani, abokin mai malafa, Amanan Ado Bayaro, kowa naka. Lambar wayarsa kamar haka, +218 92 ko Lawali mai malafa angon Shamsiya. Lambar wayarsa +218 94 ko Ado Bayaro kowa naka, duniya sai Allah. +218 94 55 ko +218 91 Akwai Maina Isa +218 76 Group Sai Bazum. Ga mai buƙatar shiga jika 2 ne kacal, ba yawa. Na gode, naku Aliyu Muktar ALi SHOW. Mai tafiya da dukan sadaukai, mai duba kara, mai haɗa gaba ta abokai. So shi kaɗai ne ke cire girban kan sarakai, so kuskure ne biyo da za ku jiyo misalai yadda yake. So bai kula ka sanda kake yi masa bauta, bai duba cewa ka ji zancen magabata. In har silarsa ka rasa rai zai maka kyauta, sunan ka zai je ta ko'ina sakamako ne haka